Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, barkanmu da warhaka. Ina mana fatan alkhairi. Mai magana Aisha Humaira. Na fito ne zan yi magana akan wasu ƙananan maganganu da suke ta kaiwa suke kawa. Da ban yi niyyar in yi magana ba, amma wasu daga cikin yan uwana suka bani shawara ya kamata cewa in fito in yi magana saboda maganganun da suke zuwa suna dawa ya ishe su. To, game da hotunan da muka yi kwanaki ni da mai shadda, mun yi hotuna wanda ake tunanin aure za mu yi sa muka yi waɗannan hotunan. A'a, ko dai ba haka bane. Mun yi waɗannan hotunan ne na tallan wani shago mai suna Shehu Dan Kware. A cikin bidiyon an buƙaci cewar za mu fito a matsayin mata da miji. Mun yi hotuna kamun aure sai kuma aka nuna mu ga nan kamar ranar bikin mu. Wannan mun yi shi ne duk a cikin talla, wanda a ranar da aka saki waɗannan hotunan an saki hotunan da safe, da daddaren shi kuma aka saki bidiyon saboda ya wanke wa mutane tunanin da suke yi. To sai aka zo aka saki bidiyon yana nan akan page ina ne Instagram. Duk wanda ya dan je dan duba ya dan sauka kasa kaɗan, post din bai nisa sosai ba zai iya gani. Haka zalika yana nan akan page din mai shadda. Haka zalika mutane yan uwa da abokan arziki, abokan sana'armu da dama sun taya mu talla, sun taya mu reposting din wannan talla. Sannan kuma yana nan akan YouTube channel din mai shadda, wanda duk wanda ya kalle shi, duk wani mai hankali mai amfani da tunaninsa da lissafinsa a matsayinsa na dan adam, idan ya kalli wannan bidiyon ya san cewar bidiyo ne aka yi shi na talla, saboda gabaki daya an faɗi tallan, an faɗi sunan shagon, an faɗi address, an faɗi phone numbers. To ban san me mutane suke so ba. Kun zo kuna ta wasu ƙananan maganganu, kuna cewa mai shadda yau da reni da ni zai aura, ya zo ya fasa kwata-kwata. Ni da mai shadda ba mu taɓa soyayya ba wallahi. Abokina ne shi tun kamun in fara fim, abokina ne shi har na zo na fara fim har zuwa yanzu. Da ni aka yi ta shirye-shiryen abubuwa da dama na bikinsa, wanda a ƙarshe kuma lokacin bikin da ya zo kuma sai Allah ya sa ban samu daman zuwa ba. Kowane ɗan adam yana da wani uzurinsa, wani abu ne ya taso min wanda Allah ya sa ban samu damar zuwa ba, kuma dama can Allah ya rubuta cewar ni ba zan samu damar zuwa wannan bikin ba. To dan Allah dan Annabi ku cire wa kanku waɗannan ƙananan maganganun da kuka ɗora kanku. Ni wallahi duk maganar da kuke ko kaɗan bai dame ni ba, saboda ni da shi da kuma duk wanda yake kusa da mu ya san cewa wannan maganar babu shi, ba gaskiya bane. Haka zalika abokanan sana'ar mu, gabaki ɗaya abokanan sana'ar mu ban cire kowa ba. Duk wanda ya sani ya san mai shadda ya san cewa ba soyayya muke da shi ba, mu taɓa yin soyayya ba, ko da kalmar wasa ba mu taɓa furtawa junan mu soyayya ba. Ban taɓa san shi da soyayya ba, bai taɓa suna da soyayya ba. Iyakaci abokin sana'ata ne wanda muna yawan yin tallace-tallace tare. Har a wannan lokacin aka zaɓi mu fito a matsayin mata da miji. To dan Allah dan Annabi ku cire sunana daga bakin ku. Dan Allah dan Annabi ku daina yawo da ni kuna cewa mai shadda yaudare ni. Wallahi bai yaudare ni ba. Babu wata yaudara tsakanina da shi abokin sana'a na ne, abokin mu'amala ta ne, kuma abokina ne. So dan Allah dan Annabi ina fatan wannan bayanin nawa zai iya kawo ƙarshen wannan cece ku ce din. Ma'assalam, ina mana fatan alkhairi.